Production Nigeria Limited. Kamfani na haji ta ya jina bebe za mu fenci da naga cin asali. I love you, Anna! I love you, Anna! I love you too! Me wawe, Anna! Me wawe too! Chichi! Chichi! Eya chichi! Ma, tashi bai wo daga yinan nan ya. Cin asali. Cin asali. Daga na mi dai je nono a ci mo mi ye je ga mo nono mi la de za na je kridi ye ci mo si ba lo je ya na ni mi la de ya. Oga kan wallahi iza ne ci titi ya ba yi ne ya lawo ko ci ana ti ya ni ba yi cin asali. Tsunami Fozia miga yimina emachiya faadi wayu no so ami chineke ko pe mi ami pe gba ni. I can see where you are coming from. Cin asali. Kafu aga enaga ba su kona inje ci to yan gwawa. Kaga da gwala giji kaya gangani da jici kuma iti gangari kaga da yuyenya. Kai gigi ba yi ba. Bina kuta ta da ni. Abe kuno kuji. Cin asali. Ya, ina wa ga mai ta ba ni lawo lake ba su mani ne. Injin cici ne mai wa jin aure. Ma lawo ce ya ina ni wawo wannan ya wa jimiya wannan ga ne wawo e bonga le ba je ba jin doro na ne wannan ga ne wo ga majiya wo. Cin asali. To bano na to kai zuciwa. Ina Gambia nan ga ni sai ya je. Chichi mami na wo do da ki rai mi jiji no. Masoyiya mi kasa mi lana fuska ya ba mi dana. Ya gbe mi bo ga tai bo yo e kwa chichi mi dana. A cikin masoyiya ba mi wace ce laudana. Cin asali. Wa na ni za ya mi make sure wa na ni de. Wa guni ni e mi je no. Luza a na ni wa te. Kalanki la ni yu mi go. Oga ko so ga mi la uzalia. Cin asali. Ta gwe ka fife mun no. Kiman lan na jibe yo. Cin asali. Ala fedun ala fe mun nufi atun da doji. Ala ji dojin na liya ni are. Cin asali. As produced by Sagir Muhammad. Cin asali. Directed by Yahya YAK. Cin asali.